Tatsuniyar garin makiyaya. Gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar garin makiyaya. A cikin garin makiyaya akwai wani abin al'ajabi da yake faruwa a cikin wannan gari. A kowane lokaci wannan gari suna zaune cikin firgici da tashin hankali, saboda a kowane lokaci tashin hankali yakan iya faruwa a cikin wannan gari nasu. Wannan gari ya kasance mutane suna rayuwa cikin ɗarɗar da takura, babu walwala a cikin rayuwar da suke yi a cikin wannan ƙauye. Ƙauyen ya kasance sun dogara da kiwo da kuma aikace-aikacensu irin na gona, kamar yadda suka saba a kowane lokaci. Duk lokacin da suka fita wato kiwo kamar yadda suka saba, sukan iya haɗuwa da matsala. Sun rasa gadi menene silar faruwar wannan matsala da take yawan faruwa da su a cikin wannan ƙauye. Akwai wata mace wacce ake kira da Zainab. Zainab ta kasance mai kiwo ce, tana da tarin dabbobi a cikin gidanta, sannan tana aikin gona da take a bayan gida. Kowane lokaci Zainab ta kasance tana yin aiki tukuru domin samarwa kanta mafita. Haka Zainab a kowane lokaci takan haɗa dabbobinta domin fita kiwo, kamar yadda ta saba a kowane lokaci takan haɗa su ta fita kiwo bayan gida inda take aikinta na gona. Zainab a kowane lokaci tana faruwa da wani abin al'ajabi da kuma ban mamaki a tattare da ita. Zainab ta kasance macen da take da tarin baiwa a cikin wannan gari, sai dai ba kowa ne ya san baiwar da Zainab take da ita ba. Zainab a kowane lokaci takan yi rayuwa da macizai daban-daban, kuma haka ba sa cutar da ita, sai dai su yi amfani da ita wajen shiga jikinta domin shiga gari. Haka in suka shiga jikin Zainab, sukan shigo gari su addabi kowa, su takura kowa, su hana garin zaman lafiya. Duk lokacin da suka fito sukan hargitsa wannan gari, kowa ta kansa yake yi, domin kowa baya iya tsayuwa. Dukkanin wanda ya tsaya to wannan mucijiya takan yi masa lahani ko kuma ta raba shi da rayuwarsa. Haka wannan gari kowane lokaci suke fama da firgici da tashin hankali sanadiyar wannan mucijiya da take addaba musu, take takura musu. Sun rasa yadda za su yi da wannan mucijiya, ba sa iya fita a duk lokacin da ta fito ta yaɗa sansaninta a cikin wannan gari. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, bayan addabar da mucijiya take wa wannan mutanen cikin wannan gari, sai suka yanke shawarar yin balaguro daga wannan gari saboda matsalar da suke fuskanta na mucijiya. Za su bar wannan gari saboda su yi nisa da sharrin mucijiya. To masu kallona da saurari, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta da mun sharing da kuma danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne yake bani damar kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke zuwa gare ku. Bayan tashin wa'annan mutane daga cikin wannan gari, sai suka je suka samu wani ƙauye suka kafa sabon sansani domin su zauna su ci gaba da rayuwarsu a nan. Sai dai ba sa jin daɗin rayuwar da suke yi a sabon sansanin da suka kafa, ba kamar garinsu ba yadda suka saba su fito su yi walwala, su yi farin ciki, sannan su yi kiwonsu kuma su yi aikinsu na gona. Haka suke daddafawa suke yin rayuwarsu a wannan sabon sansani da suka kafa kafin su saba su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suke a ƙauyensu. Ba a nan gizo ke saƙar ba, aka ce ba a rabu da bakar ba an haifi habu. Sun bar ƙauyen da suke ne kawai, amma ba su rabu da mucijiya ba, domin wannan mucijiya tana tare da ɗaya daga cikin jama'ar wannan ƙauye, wato mai suna Zainab. In dai har Zainab tana raye, to duk inda Zainab ta shiga wa'annan mucijiya tana biye da ita kuma tana tattare da ita, domin a jikinta take
da ita take yin amfani, ba wai a ƙauyen suke a zaune kawai ba, a jikin Zainab suke. Duk inda Zainab za ta tsallaka to ta tabbatar cewar wa'annan mucijiya tana tattare da ita kuma tana biye da ita tare da sansaninta. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, sun manta da rayuwar tsohon ƙauyensu, inda suka kafa sabuwar rayuwa, suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Baya ga haka, bayan wani lokaci, shekaru sun ɗan shuɗe, suna tsaka da aikinsu kamar yadda suka saba suna yi. Zainab sai ta hango wata mucijiya a bayan wani dutse, tana nufafo inda take. Zainab ganin wannan ke da wahala, sai hankalinta ya mutuka ya tashi. Ta san cewar abin da suka baro gashi ya ƙara zuwa inda suke. Yayin da Zainab ta lallaba ta tafi inda wannan mucijiya take, zuwan take da wahala, sai wannan mucijiya ta sunkui da kai take gaya Zainab, ki kwantar da hankalinki, ban zo don na cutar da ke ba. Dukkanin inda kike ko kuma dukkanin inda kika shiga, to ki sani ina tare da ke. Hankalin Zainab mutuƙa ya tashi, domin ta ji tsoro kuma ta firgita sosai. Bayan gari ya waye da safe, Zainab ta fito daga gida, za ta isa gona, wato gonar da take a bayan gidanta. Isar Zainab ke da wuya cikin wannan gona, sai ta ga tarin macijai masu yawa suna jiranta. Zainab na isa, sai suka sunkui da kai suka risina, suka bata girmanta. Zainab tun daga wannan lokaci ta fuskanci cewar akwai wani abin al'ajabi da yake faruwa da ita. Zainab kafin ka ce me ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta je ta sami kakarta, ta gaya mata dukkanin abin da yake faruwa da ita, tun daga tsohon ƙauyensu har izuwa sabon ƙauyen da suka koma. Sai dai wannan mucijiya tana taimakawa Zainab mutuka wajen aikinta da take yi da kuma ma'amalarta ta yau da gobe. Ƙawayen Zainab sun yi mamakin yadda suka ga Zainab tana yin rayuwarta da wayannan mucijiya. Zainab ta kasance tana da ƙawaye, kuma ƙawayen Zainab suna ƙananan maganganu akan abin da yake faruwa da ita. Zainab bata taɓa damuwa ba da abin da ƙawayenta suke gaya mata ba. Dukkanin mutanen gari suka yi ca akan Zainab, lallai akan sai ta bar wannan gari da take a zaune, domin idan har tana wannan gari to ba za su taɓa zama lafiya da kwanciyar hankali ba. Zainab take a nan bata tsaya a ko'ina ba, sai ta garzaya wajen kakarta tsohuwa, ta gaya mata dukkanin abin da yake faruwa da ita. Take a nan kakarta tsohuwa ta gaya mata cewar, Zainab, kina da wani abin al'ajabi a tattare da ki, wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Zainab ta yadda da maganganun da kakarta ta gaya mata akan wannan mucijiya. Zainab ta ƙudurci niyyar cewar akan ta rabu da wannan mucijiya, to ta gwammace ta bar wannan gari, ta ce ta ci gaba da rayuwarta da wayannan mucijai, domin ita ta san amfanin da wannan mucijai suke mata. Take a nan kakarta ta ba ta wani sihiri mai ƙarfi, wanda za ta yi amfani da shi wajen sarrafa wannan mucijiya tare da ahalinta. A cikin ƙanƙanin lokaci, Zainab sai ta kasance mai sarrafa wannan mucijiya. Duk yadda ta ga dama haka za ta yi da wannan mucijiya, kuma dukkanin abin da ta gaya wannan mucijiya, shi mucijiya za ta yi amfani da shi tare da ita da dukkanin ahalinta. Nan ba da daɗewa ba, cikin garinsu Zainab ya dawo cikin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Mucijiya ba ta hana su wato rayuwarsu ta yau da gobe da suke yi a cikin wannan ƙauye ba. Mucijiya ta kai ta kawo, dukkanin wanda yake neman taimako a cikin wannan ƙauye to yakan iya zuwa wajen Zainab, domin Zainab ta roƙi mucijiya ta taimaka mata. Zainab ta kasance kowa a garin yana matuƙar santa, dalilin wannan mucijiya da take taimakawa mutane a dalilin Zainab, domin sun dawo ƙarƙashin ikon Zainab. To masu kallo na da saurare, kun ji dai ƙarshen tatsuniyar Zainab da kuma mucijiya. Idan har wannan tatsuniya ta muku daɗi, ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe,
gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har su zo gare ku. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyi na, ku danna lakin a ƙasan wannan bidiyon ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu.